aqallu sadaq da aka ce rubu dinar, kan malamai suka ce wannan ba hadisi bane, ba hadisi bane, babu hadisin da zaka je ka samu wanda manzo Allah ya ce sadaki karanci shi rubu dinari, babu hadisi. Aka ce wannan kauli ne na Imam Malik, wannan shi kuma Imam Malik aka ce yayi kiyasi ne, tunda aka ce ana cire gaba, bi ma'ana idan mutum yayi sata in ya kai rubun dinari shi yake halattar da a taba masa gabar jikin shi a cire ta, sai ya ce to wannan ita mace da an aure ta ai lokacin da za a kusance ta ita ma gabar jikinta za a keta, to tunda za a keta gabar jikinta sai ya ce to mafi karancin abin da za a bata shine a bata rubun dinari. Dama mun fahimci wannan magana. To idan an daura aure idan kudin bai kai rubun dinari ba aka daura aure, malamai suka ce aure ya dauru. Idan aka daura aure aka bada sadaki naira 30,000 aure ya dauru. Shi wannan rubun dinari ba hadisi bane, ijtihadi ne aka ce na Imamu na Malik. Amma shi kuma sadaki ana buƙatan a yawaita shi. Ina ba ta mun gane ko? Ana buƙatan a yawaita sadaki. Amma ba yana nuna cewa idan daura aure kasa da rubun dinari aure bai ba, aure yayi. Aure yayi. Ba yadda zaka kawo hadisin da zaka ce ga inda manzo Allah ya ce rubun dinari shine aqallu sadaq. Na'am. Na'am. Shi yasa muka kawo wannan magana saboda yanzu muna kan gaba. Mun gane ko muna kan gaba yanzu saboda yanzu rubun dinarin ya tashi. Ya kai kusan naira 100 yanzu, 90 da wani abu rubu dinar. Yanzu 105 ko? Saboda tashin dala yana cewa to yanzu rubun dinari shi ma ya tashi. To idan mutum bai da sadakin da kai 100 da wani abu shikenan ba zai aure ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daura aure, ya daura wani sahabi aure, yace masa ka je ka kawo wani abu. Wata ta zo ta samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tace ya manzo Allah na baka kaina. Manzo Allah ya sunkuyar da kai. To shine sai wani sahabi yace ya manzo Allah naga alama kaman baka so, in baka so ni ina so. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace to shikenan, yace zan aura maka ita amma je ka kawo sadaki. Yace ka je ka kawo ko da abin da ya shafi wani wanda yake wani a bayanka da kake wannan yace ba ni da shi. Yace ka je ka kawo ko da wani zobe wanda yake na azurfa, yace ya manzo Allah ba ni da shi. Aka da ta bincikawa bai da komai. Sai manzo Allah ya ce to me kake da shi? Yace ya manzo Allah yace na haddace suratul baqara. Yace to na aurar maka ita da wannan suratul baqara da ka haddace. Yanzu ana an yi magana kudi jama'a, aka bai magana kudi ba. Akwai wanda kuma aka aurar masa da mace da zobe zobe na bakin karfe, aka ce je ka nemo shi, ya je nemo ya kawo, aka daura masa aure. A dai ba da wani abu da sunan sadaki. Ina ba ta mun gane ku. To amma shi Imamu na Malik Allah ya saka masa da alkhairi, yayi ijtihadi yace aqallu sadaq, yace mafi karanci shine a bada rubun dinari, amma ba hadisi bane. Idan aka zo daura aure da an bada naira 70,000 ko 50,000 aka daura aure yayi. Yace tunda abin da yake sa a yanke hannu rubun dinari ne, yace to haka abin da zai halatta